inda a ce addinin mu ya yarda da auren kabari wallahi da a can zan je in tare a can zan kwana kuma a can zan tashi. Kuka ya saka ki? Me ka fara zuwa gidan nan? Ni ban taba sa ta kuka ba. Hasali ma baikon da aka yi muku da ita shine dalilin da yasa take cikin takura. Ta ya kake tunanin cewa za ta rayu da mutumin da bai san darajar ta ba, mutumin da bai da imani, wanda bai san darajar dan adam ba? Hannuna bai taba kaiwa kan fuskar Sumayya ba, amma kai hammarin ta ka taba yi. Haka kake tunani cewa za ta ci gaba da rayuwa da kai cikin kunci, cikin dana sani, cikin nadama? Shut up! Motherfucker! Kai an kana tunanin duk duniya akwai wanda ya sai matso kusa da ita, kai ko uban da ya haife ta bai isa ya matso kusa da ita ba, sai ni kadai barantana kai. Me ya haɗa ka da ita? Ina magana. Kana kallo na. You think you can try me? You think you can try me? What? Ka dalla gafara dalla. Wannan fada na ne, ni da iyali na bana bukatar kowa ya samu hannu a cikin nan, kai kuma kwarto ne ko kashe ka ne a cikin gidan nan. Lada na san zan samu. Ni kake kira da kwarto? Kai banza ba kwarton bane, me kaka gidan? Ni kake kira da kwarto? Waye kai? Ka Ni ga Lukman dan Allah kai hakuri. Idan na gafara dalla. Inna lillahi wa Kara samun baki a cikin wannan magana na dai ga miki. da kun banni kun gani ba shi da hankali wannan wallahi tallahi. Ba shi da hankali. To ni gani na shigo tsakiyar ku. Idan ni za ku daka ku daka. Duk wanda baya ganin girma na yi da ke ni ba zan fita ba. Umma ki fita daga tsakiyar nan. Ki fita daga tsakiyar nan Umma. Ba zan fita ba. Get out of here, I said please Umma ki fita daga nan. Na ce ba zan fita ba sai dai duk abin da za ka yi kai. Aliyu, umman kake wa tsawa ka sai ka ce wata yarinyar ka? A kanki babu abin da ba zan iya ba, babu wanda ya isa ya shiga tsakani na da ke ban dakatar da shi ba ko kuma ban dauki hukunci a kan shi ba. Wannan gani yau sai na kace kaza ka fita. Na gaya muku mahaukaci ne wannan. Mahaukaci ne wallahi tallahi. Ta kun gani ko? Kana mota. Da kuma bindiga ta. Daidai nake da kai wallahi. Lukman. Presdo. Kai din banza, kai din wofi. Ka zo mu fita waje in baka isa. Ina cire ma kai. I'm ready to die. I'm ready to die. Ba za ku bari ba? I'm ready to die. Ba za ka bari ba ko? Daidai nake da kai wallahi. Waje waje. Daidai nake da kai wallahi. Ku je Lukman. Ko kaɗan Sumayya bata dace da kai ba. Kuma na yi imanin cewa Allah ba zai bari ka aure ta ba. Kai da baka ganin mutuncin iyayenta. Sumayya ki yi tunani. Ki yi tunani. Mutumin da baya ganin mutuncin ki, na rantse da Allah da ki auri wannan gwanda ki mutu baki aure ba. Gwara ki mutu baki aure ba. I will go to your head and burn it to Aliyu ya ashes. isa menene haka? Idiot, ka kashe ni na ce. Kisan kai kuke so ku yi a gidana? To shikenan ni ku zo ku kashe ce. Haba mom, ga abinci iri-iri muna gani an hana mu ci. A nan fa zan ƙara credit a wajen shugaba, amma kin hana. Why mom? Shakarar. Ana kashe wuta ku ne masu dama haɗawa? Kake kare irin wannan abin gaskiya. Sorry shugaba, za mu ɗau mataki a kansa, wallahi ba zai ci banza ba. Allah.